Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da shigowa ko in ce haɗuwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Gwaninsu TV. Jama'a, idan wannan shine zuwan ka channel ɗin na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu damar da za mu ci gaba da kawo muku videos na technology da kuma harkar design insha Allah. ‘Yan uwa, akwai mutanen da suke so su rinƙa harkar design to amma ba su san yadda za su yi ba. To in Allah ya yarda Gwaninsu TV ta shirya tsaf domin ganin ta koya ma ka zama professional wajen graphic design. Graphic design wani abu ne da ake yi domin ya burge mutane. Kai da wasu ma suna yin graphic design, ana samun kuɗi da graphic design. Me yasa nace muku ana samun kuɗi da graphic design? Abin da yasa na faɗa muku haka shine, misali yanzu za ka iya haɗa IB ko poster ko wani logo a kamfani ko wani abu haka, kuma biyan ka za a yi. Ka ga to ta iya nan ma za ka iya amfani da graphic design ka ɗan samu wani abu. ‘Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma in ce na cika ku da surutu, kada ku manta, idan wannan shine zuwan ku channel ɗin na farko, da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu dama ko kuma in ce ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku videos masu abun nan. Kun gane? Ku shiga yanzu zuwa cikin bidiyon. Yauwa, kafin ka fara graphic design, akwai wasu applications da ya kamata a ce ka nema masu kyau, kamar su, to mu je a hankali zai ringa nuna muku su. Wannan dai tunda shine bidiyon mu na farko, in Allah ya yarda za ku fahimci komai daga baya. Yanzu misali, idan kana so ka yi aiki, kamar za ka yi aikin gini ko aikin siminti ko wani abu, ya kamata ace ka fara samun kayan aiki kafin ka nema. To in Allah ya yarda zan ba ku kayan aikin da za ku yi amfani da su har ka zamo professional wajen designing. Kamar yadda kuke gani, yanzu abin da za mu muku na farko, za mu fara nuna muku yadda ake haɗa poster. Kun gane? Poster, IB, yadda ake cire background a hoto. A yau bidiyon namu zai yi bayani akan yadda ake cire background a hoto. To yanzu abin da za yi, mu shiga zuwa cikin bidiyon mu ga me yake faruwa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi, wannan background eraser. Shi wannan application ɗin zan sa muku shi a wajen description. Akwai kuma wanda muke WhatsApp da su, wanda na group ɗin na WhatsApp. Su dama zan tura musu a link ɗin application ɗin, kawai sai dai su downloading ɗin application ɗin. Ku kuma wanda ba kwa yi, ku duba wajen description, za ku gani link ɗin domin ku yi sauke application ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa fuskar application ɗin zai kawo kamar haka. Kuma application ɗin ba sai ka yi amfani da data ba. Kamar yadda kuke gani, za ka taɓa nan tsakiya, sai ka zaɓi hoton da kake so. Kamar ni yanzu zan zo in taɓa nan, to bara ga wani hoto ma a nan. Haka wannan na farkon na taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, sai in zaɓi wani size nake so. Kamar wannan size ɗin. To ina so in cire background, ya zan yi? Na farko akwai auto, akwai kuma magic, manual da kuma repair, sannan kuma akwai zoom. Shi wannan auto ɗin da kuke gani, wannan auto ɗin shi kana ɗagawa kana sauwa. Shi kuma magic kai da kanka za ka yi. Shi ma manual da kanka za ka yi. Repair kuma yadda ka ɓaci shine za ka gyara. Zooming kuma kowa ya san zooming. Bara mu taɓa auto ɗin. Kamar yadda kuke gani, auto gashi nan haka. Sai ka zo kamar nan haka misali, sai ka sau abinka. Zai rinƙa cire ma a hankali. A gani? In ka ga dama za ka iya taɓa nan wajen back BG color ɗin nan, domin ya baka dama color ɗin su koma black. Yauwa, kana yi haka, kana ajiyewa, kana kamowa kana ajiyewa. To shi da kansa zai cire ma background ɗin da kake so. Akwai kuma magic kenan, za ka iya taɓawa domin ka goge abin da kake so. Ya kai yayin da kake so. Kamar yadda kuke gani, kana jan su a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Kun ga? Gashi nan zai cire mana background. Kun gani? Muna cire background.
kamar yadda kuke gani. Sai mu dawo da aron ta nan wajen don mu goggoge. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna goggogewa. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai mun cire background. To amma muna so mu ɗan gyara saboda akwai yanda muka ɓaci. Sai mu zo zoom, mu taɓa zoom kamar haka. Sai mu ɗan ja wannan haka, kun ga nan wajen. Sai mu taɓa wajen repair ɗin nan. Sai ka ja shi haka, ka ɗan goggoge iya yanda baka so. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai mun gyara. To amma sai ina, ko wani wajen da muka sake ɓaci, kamar nan wajen agogon nan. Shi ma gashi sai ka bi a hankali, hankali domin ka gyara. Kamar yadda kuke gani gashi haka. Kamar yadda kuke gani. Gashi kamar haka. Kun ga mun cire background dai. Background kuma ya fita yayi kyau. To yanzu abin da zamu yi na farko shine zamu zo nan wajen da aka taɓa done da kuke gani nan. Kamar yanzu mun taɓa haka, sai mu zo nan wajen saving, sai mu saving ɗinsa. To kamar yadda kuke gani sai mu taɓa finish, alamar mun gama kenan. Hoto mun riga da mun yi saving ɗinsa, mun gama. Me zamu yi na farko? Ai na biyu, mun gama da wannan application ɗin. Akwai wani application na biyu mai suna Remove BG. To bara dai mu fara da photo room. Kamar yadda kuke gani ga photo room, shi ma ana cire background da shi. Sai mu taɓa shi. Idan ka buɗe shi zai kawo ma fuska kamar haka. Ga wani waje da aka ce start from photo, sai ka taɓa domin ka ɗauko hoton da kake so. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton ne da muka cire mar background, wannan kuma shine wanda bamu cire mar ba. Gashi nan kamar haka za mu taɓa shi. To kamar yadda kuke gani, kun ga shi gashi yana scanning, yana scanning. Kun gani? To gashi nan removing background. Kun ga shi ya fitar da background ɗin. Ka gane? In ya kawo ma haka, da ka zo nan wajen transparent. Idan ka taɓa transparent kamar haka, shine ya cire ma background ɗin. Kun gane? Ka ga me za ka yi anan? Sai ka zo nan wajen saving ɗin nan, sai ka yi taɓa domin kai saving ɗinsa. Gashi nan yanda aka sa save to gallery, sai kai saving. Kamar yadda kuke gani mun yi saving ɗinsa. To saving ne kenan. Sai mu taho ƙasa ga wani remove BG. Shi ma an ka shige shi, shi ma dole sai da data. Da photo room da wannan remove BG su dole sai da data, amma shi wancan na farkon ba sai da data ba. Kamar yadda kuke gani ga wani waje da aka sa upload image. Sai mu taɓa domin mu ɗauko hoton da muke so mu cire background shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga domin mu cire, mu ɗauko, yanzu gashi mun ɗauko hoton da muke so mu cire mar background. To kamar yadda kuke gani gashi har ya cire background ɗin. Me za ka yi? Sai ka zo nan wajen da aka sa download, sai ka taɓa domin kai download ɗin hoton. Kamar yadda kuke gani. To gashi har ya cire mana background. Kun gani? Background ɗin ya zama free. A ƴan uwa, wannan su ne applications guda biyu da za mu yi magana a kansu na cire background. Kowa ya tabbata da ya mallaki waɗannan applications guda biyu, a guda uku. Ko ɗaya ma, duk wanda kake so, in ɗaya kake so a cikinsu za ka iya amfani da shi domin ka goge abin da kake so. Yanzu idan ka daure ka mallaki waɗannan application ɗin, a cikin hotunan ka zaɓi hoton da kake so ka cire mar background. Bidiyo na gaba za mu yi bayani a kansu don mu nuna ma yadda za ka iya poster a abin nan ɗin gaba kenan, a bidiyon gaba. Kowa ya tabbata da ya mallaki wannan applications ko guda ɗaya ne a cikin waɗannan guda uku. In kuma da halima za ka iya neman duk gaba ɗaya. Saboda me? Shi wancan na farkon idan kun kula, shi da hannunka za ka bi, kai ka ɗan sha wahala, ka gyara, ka yi komai. Shi kuma waɗannan guda biyu kawai data ce za ta yi aiki. Ka gane? Kaga in baka da halin da za ka sai data, to kaga kawai za ka tafi wancan ne. In kuma kana da hali, waɗannan ɗin sun fi sauƙi. Ƴan uwa, a nan dai muka kawo ƙarshen bidiyon ɗin. Da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗin, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu damar da za mu ci gaba da kawo muku videos masu ƙayatarwa, masu amfani, wanda su taimake ku. Sannan kuma ku daure ku danna mana alamar like.
alamar like zai nuna mana cewa kuna jin daɗi kenan. Kun gane? Sannan akwai comment, in kana da wani tambaya ko wani message ko wani abu da zaka isar, zaka iya mana magana ta comment section. Ƴan uwa mun gode. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.